A gaskiya a siyasan jihar Kaduna lokacin da muka shigo muka fara neman shugabancinta ya tsorata ni. A irin siyasan da ake da irin yadda shugabanni suke bullowa siyasa da irin tsarin gwamnati da ake yi ya sa mun tsorata sosai. In aka duba tarihi jihar Kaduna ita ce ta haifi jihohi 18 da Abuja. Dan da duka jihohin arewa gaba ɗaya suna ƙarƙashin Kaduna ne. A nan a cikin wannan gari a marigayi Ahmad Bello Sardauna Sokoto ya yi shugabancin duk jihohin arewa. Amma abin takaici da muka samu shine na ɗaya wurin ci gaba da yi ma al'umma aiki jihar Kaduna ta koma bayan wasu jihohi wanda ita ta haifa. Na biyu siyasan jihar Kaduna ya zama siyasan kashe mu raba, ya zama siyasan kalilan suna kwashe kafiran. Mutane kaɗan suke ɗaukan dukiyan jiha ana raba musu, su ta yi ma gwamnoni su ta yaban gwamnoni suna cewa kuna aiki kuna kaza ba kowa sai kai, amma ba a yi ma talakawa aikin da zai ɗaukaka rayuwarsu. Sannan na uku akwai ɓatanci da zage-zage da sharri da ƙazafi a siyasan yadda mutanen kirki ba masu son su shiga. Duk mutumin kirki wanda yake son ya kare mutuncinsa bai son ya shiga siyasa, domin kana shiga za a yi maka sharri, a zage ka, a ci maka mutunci. Babu abin da za mu ce mu Uba Sani a Kaduna face Allah ya isa mu, Allah ya saka mana a jihar Kaduna. Uba Sani ya mai da Kaduna jihar Kaduna shekara 30 baya. Uba Sani ya yaudara mutanen jihar Kaduna. Uba Sani ya ci amanar al'ummar jihar Kaduna, ya ci amanar masu gidansa da suka taimake sa. Shi sa wannan zanga-zangar da zamu ta Uba Sani must go Bayani El-Rufai babu gudu babu ja da baya. Muna fata mutane su kasance a cikin shiri, su kasance masu jira. Nan ba da dadewa ba in Allah yadda a watan nan zamu sanar da lokacin da za a fara yin wannan zanga-zangar. Saboda barin kalan Uba Sani a cikin gwamnatin jihar Kaduna daidai yake da muna siyan ma kanmu tiket ne na komawa baya na shekara 30 a rayuwa, duk da ya riga ya maida mu. Duk irin kokarin da El-Rufai yayi da irin yarda ya gyara Kaduna, Uba Sani da ya zo yayi destroy wannan abubuwan gaba ɗayan su ya maida mu baya. Kaduna ta koma jiha, da an gabu da rikicin daba amma yanzu rikicin daba ya dawo a Kaduna. Da an gabu da tashin hankali, yanzu tashin hankali ya dawo a cikin jihar Kaduna. Da an rabu da sa mutane marasa ilimi a position ɗin gwamnati, yanzu an dawo da wannan tsarin. Da an daina ba ma mutane irin shugabanci na local government wanda ba su da ilimi, yanzu an dawo ba su. Yanzu kowa ka da primary certificate Uba Sani zai iya ɗaukan ka ya baka chairman na local government. Za a iya ɗaukan ka a baka wani babban mukami a jihar Kaduna. Jihar Kaduna tana ƙara lalacewa, al'umma suna shiga cikin talauci, matasa babu aikin yi, jihar Kaduna babu tsaro, ilimi yana komawa baya, ma'aikatan gwamnati albashinsu shi ma gashi rawa yake yi. Unguwanni suna ƙara lalacewa, kasuwanni ana ƙara ɗaiɗaita su. Uba Sani yana wa mutane zagon ƙasa a jihar Kaduna. Ana ɗibe kuɗin jihar Kaduna ana ba ma mawaƙa da 'yan mata, babu wani amfani da ake yi don ci gaba. Shi sa wannan zanga-zangar da zami a local government guda 23 da suke jihar Kaduna babu gudu babu ja da baya. Matasa ku sa mana hashtag na Uba Sani must go Bayani El-Rufai. Wannan zanga-zangar za mu fara yin ta idan muka fito ba maganar mu koma, sai mun tinkare kimanin sama da kwana 10 mun ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Duk da dai akwai barazana da suke ta ɗanyayi da sauransu, so amma muna son su sani barazanar ba amfanin da za ta yi. Uba Sanin ne ba maso, El-Rufai ne muke son a sakan mana, saboda ya taimake jihar Kaduna a sanda take buƙatar taimako. Ya kawo ci gaba a sanda muke buƙatar ci gaban. Ya taimake matasa, da ba za ka ga ire-ire na matasa suna magana akan siyasa ba. A zamanin baya za ka tadda SA Youth ɗan shekara 60 ne 70. Zuwan El-Rufai aka kawo matasa 'yan 20 'yan 30 ana ba su wannan kujerun. Da sai dai ka ga mukaman gwamnati da sauransu tsofaffi ne dattawa. El-Rufai ya ba wa matasa dama, an gyara mana makarantu, an gyara hanyoyi, an taimaka ma kasuwanni. Amma yanzu Uba Sani ayyukan ma da aka ɗauka na ci gaba jihar Kaduna gaba ɗaya ya dakatar da su. Sun koma ba su da aiki, sai dai El-Rufai ya ci bashi, El-Rufai ya yi kaza. Kuma bacin sanda El-Rufai ya zo jihar nan akwai bashi na ƙyar a kanta, amma bai hana a aiki ba a wannan shekaran farko na 4. Duk da akwai sanata lokacin nan, uncapacitated senator, useless senator da muka yi, wanda ya dinga ba ma jihar wahala.
amma duk da haka sai da aka san abin da za a yi aka bar abin a gani a faɗa. Gani ya koraji. A jihar Kaduna za ka gani da ido, za ka taɓa da hannu, kuma za ka lasa da bakinka, za kuma ka taka da ƙafafuwanka. Yanzu Uba Sani in dai ba wai Facebook za ka hau ba ka duba ka gani menene gwamna yake yi, ba abin da za ka gani. In ga Uba Sani ya shigo cikin jihar Kaduna a wata bai wuce shigo sau ɗaya ba sau biyu sai ya fita a cikinta. Idan ma ya shigo ɗin ma ba zai kwana a jihar Kaduna ba, zai tafi Abuja ne ya je ya kwana. Mun zaɓa gwamna a Kaduna amma yana mulki a Abuja. Mun zaɓa gwamnan da baya komai sai dai a social media. Mun zaɓa gwamnati wadda take mai damu baya. Zaɓen gwamnatin Uba Sani a baya yanda ya ci amanar ubangidansa haka yake cin amanar talakawan jihar Kaduna. Talakawa mu buɗe ido, mu tashi tsaye, ba ma yi ba ma so Uba Sani must go. Haka kuma Bayani El-Rufai. Shi malam ɗin ko da kana so ko baka so babu wani dattijo mai mutunci da ya rage a arewa sama da shi. Saboda haka wannan halaccin da ya mana a jihar Kaduna, a matsayin mu na 'yan Kaduna muke son mu saka mai alkhairi, mu yi zanga-zanga ta nuna rashin jin daɗin, ta nuna kuma ga hanyar da muke so a bi domin a hito da malam nasu El-Rufai. Muna fata za mu samu goyon bayan matasa yadda muke samu, shawarin da muke samu da gun magabata muna fata a ƙara ba mu shawarwari. Zanga-zanga ce za mu yi ta lumana, ba wai tashin hankali ba, amma zanga-zangan sauke gwamnatin Uba Sani da kuma a sako mana malam nasu El-Rufai. Wannan duk ƙashishinan da ake yi da wannan bita da ƙullan da ake yi, annamimiyan da take haddasa wannan abu ita ce gwamnatin jihar Kaduna. Gwamnatin da ba ta mana komai, gwamnatin da take murɗe zaɓe, gwamnatin da ake da barazana. Shugaba hadimi mai ba mu gwamna shawara ya fito ya ce za su murɗe zaɓe saboda sun shayi. Wannan barazana ce ga rayuwarmu sosai, barazana ne ga demokuraɗiyya sosai. Ya kamata a ce yanzu yana gidan yari shekara 7 an kulle sa, amma har yanzu yana bayan gwamna. So shi kan shi gwamnan ma kila in ka bibiya yanzu bai ma san da an yi wannan magana ba ma, saboda baya zama ma a jihar ma balantana ya san da abubuwan da ke tafiya. Muna fata al'umma za a ba mu goyon baya sosai, insha Allah.